tabbata a gare shi, da yanda ake ziyarar masallacinsa. Zuwa ga Madinar Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wurin hijirar Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, da makwancinsa ne alhazai ke tafiya domin ziyartar masallacinsa mai daraja, wanda shine ɗaya daga cikin masallatai uku da ba a tafiya sai zuwa gare su. Kamar yadda manzo tsira da aminci su ƙara tabbata a gare shi ya ce, ba a tafiya da nufin ibada sai zuwa masallatai guda uku, masallaci mai alfarma da ke Makka, da masallaci na wannan da ke nan Madina, da kuma masallaci mai nisa da ke Kudus. Kuma tare da cewa ziyarar masallacin Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ba sharaɗi ko wajibi bane na aikin hajji, kai ba ta da wata alaƙa ko dangantaka da hajji, kamar kuma yadda ba a yi masa ihrami, sai dai kuma an shar'anta ta ko mustahabbi ne a yi shi a kowane lokaci cikin shekara. To, tunda dai Allah mabuwayi da ɗaukaka ya datar da alhaji kuma ya sauƙaƙe masa zuwa ƙasar harami biyu maɗaukaka Saudiya, to, an sunnanta masa ya je Madinar Annabi domin yin sallah a masallacinsa, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wanda yin sallah a cikinsa ya fi alkhairi da falala akan sallah 1000 a waninsa, in ban da masallaci mai alfarma da ke Makka, saboda yin sallah a masallacin Makka ya fi a waninsa sau 100,000. Sa'an sai bawa ya je ya yi sallama ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Ɗan uwana mai ziyara, idan ka iso masallacin Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, an so ka fara gabatar da ƙafarka ta dama a lokacin shiga, ka kuma ambaci sunan Allah Ta'ala, ka ce Bismillahi, tare da salati da sallama ga Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, kana mai roƙon Allah ya buɗe maka ƙofofin rahamarsa, ka ce, أعوذ بالله العظيم ووجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم اللهم افتح لي أبواب رحمتك. kuma an shar'ata yin wannan addu'an wajen shiga kowane masallaci. Bayan ka shiga masallacin Annabi, sai ka yi gaggawan yin sallah raka'a 2 da ake kira gaisuwan masallaci. Abin so shine su zama a rauda, in kuma bai samu ba, to sai a yi su a kowane wuri a cikin masallacin nasa. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Daga nan kuma ɗan uwana mai ziyara, sai ka tafi zuwa kabarin Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ka kuma tsaya a gabansa, kana mai fuskantarsa, sai ka yi masa sallama da ladabi da kuma sauti matsakaici, kana mai cewa, السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته اللهم آته الوسيلة والفضيلة وابعثه المقام المحمود الذي وعدته اللهم اجزه عن أمته أفضل الجزاء. Ma'ana wannan shi ne, amincin Allah da rahamarsa da albarkarsa ya ƙara tabbata a kanka, ya kai wannan annabi, ya Allah, ka ba wa annabinmu wasila, wato matsayi na musamman da ka tanade shi a aljanna ga bawanka guda ɗaya da kuma falala, ka kuma tayar da shi a matsayin abin yabo da kai masa alkawari, ya Allah, ka masa sakayya dangane da al'ummarsa da mafificin sakamako. Sa'an nan sai ka taka damanka kaɗan domin ka tsaya a gaban kabarin Abubakar As-Siddiq, kana mai masa sallama da kuma addu'ar rahama da gafara da ƙarin yarda daga Allah. Sa'an nan sai ka ƙara takawa kaɗan da damarka domin ka tsaya a gaban kabarin Umar, Allah yarda da shi, kana mai masa sallama da kuma addu'ar rahama da gafara da ƙarin yarda daga Allah. An lura cewa wasu masu ziyara suna tafka kurakurai da ake kirga su daga bidiyoyin da ba su da dalili a cikin shari'a, kuma ba su zo daga sahabbai ba, Allah ya ƙara musu yarda. Daga cikin waɗannan kurakuran akwai shashafa tagogin ɗakin Aisha, Allah ya yarda ita, da manzon Allah, Abubakar da Umar, Allah ya ƙara musu yarda, da ɓangarorin masallaci da kuma katangunsu, wannan kuma kuskure da bai dace ba ga mai ziyara ya auka a cikinsa. Fuskantar kabari yayin addu'a da mai ziyara zai yi a kansa daidai shine fuskantar alƙibla lokacin addu'a. Ba a so ga mai ziyara ya fuskanci kabari yana addu'an buƙatarsa, sai dai ya fuskanci alƙibla. Lallai kuma an sunnanta maka, ya kai wannan baƙo mai karamci, ka ziyarci kaburburan mutanen baƙi wanda ke ɗauke da yawa daga sahabban manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, waɗanda daga cikinsu akwai jagoran shahidai Hamza ibn Abdul Muttalib. Ka yi musu sallama, kana ka yi musu addu'a, kamar yadda annabin tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ilmantar da sahabbansa a wajen ziyarar kaburbura, su ce,
السلام عليكم أهل الديار من المؤمنين والمسلمين، وإنا إن شاء الله بكم لاحقون، نسأل الله لنا ولكم العافية. Fassararsa shine aminci ya tabbata a kanku ya ku mutanen wannan gida mumunai da musulmai, lallai mu masu riskanku ne in Allah ya so. Muna roƙon lafiya da kariya daga azaba mu da ku, kamar yadda kuma ake sunnanta maka ya kai mai ziyara, matukar dai kana Madinan ka tafi da alurarka zuwa masallacin Quba, wanda shine farkon masallacin da aka gina a musulunci. Ka ziyarce shi ka yi sallah a cikinsa kamar yadda annabin tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya aikata, kuma ya kwaɗaitar akan haka. Bayan haka babu kuma wasu masallatai ko wurare a nan Madina da aka shar'anta ziyartarsu, don haka kada mutum ya matsawa kansa wajen yin abin da ba lada a kansa. Muna roƙon Allah ta'ala da ya azurta mu da hajji karɓaɓɓe da kuma ikhlasi, sannan ya kubutar da mu ga barin bidiyoyi da sabo, ya gafarta zunubanmu ya kuma karɓi aikinmu, lallai shi ne mai iko akan haka. Ɗan uwana musulmi, ina rufewa da jaddada marhaba, ahlan wa sahlan wa marhaban bik, baƙo mai izza a garurukan Makka da Madina da ake kira Mamlakatul Arabiyyatu Saudiyya.